Shin dama ana yin haka jama'a? Abokin mijinta ne ya zo daga wani gari, wai intabiyu aka kirawo shi Kano. Sai aka ɗaga intabiyu ɗin zuwa wani satin. Sai mijinta ya sauke shi a sitting room ɗinsa, wanda ya haɗa tsakar gida da drive-in. Kwanansa 2 a gidan, ran kwana na 3 wajen 11 na safe, tana ɗakin mijin suna hira. Sai mijin ya fita ya shiga sitting room. Misalin 11:30 tana gefen gado tana jiransa. Sai abokin mijin ya shigo ɗakin mijin, shi kaɗai ba tare da mijin nata ba. Ganinsa ya sa ta yi zumbur, ta miƙe tare da zaro ido, ta juya hannu alamar tambaya tare da ce masa, "Malam lafiya?" Kafin ya ce mata wani abu, wayarta ta ɗau ƙara. Ta durƙusa ta ɗauka a kan gado, ta duba mijinta ne yake kira. Ta yi hanzarin dannawa kafin ta yi magana, mijin ya riga ta. "Kin ga abokina ya shigo ɗakina ko? Na ba shi aronki ne yau ɗaya ya kwanta da ke, tunda ya ce min yana da buƙata. Shi ne na ce bari mu yi mutu'a, da fatan za ki ba shi haɗin kai, saboda..." Bata ƙarasa jin me yake cewa ba, ta yi wurgi da wayar. Ta nufo ƙofar a fusace za ta fice daga ɗakin. Amma ina, tuni gogon naka ya sakace ƙofar ɗakin, ya fara cire riga. Wannan labarin ya riga ya faru da gaske. Mun samo shi daga hannun marubuciya Umma Suleiman Sha'aibu 'yan awaki, Anti Baby, wannan da take jagorancin ƙungiyar da ke sasanta ma'aurata. Za mu ƙara muku labarin nan gaba kaɗan, ko biyo mu.